daibatu ita ce ake cewa daiba a azamu biladi ilahi la alamin ta fi kowane gari daga cikin garuruwan ubangijin talikai wa afham ta fi su girma mahallatu nasril mustafa wa junudihi wa ansarihi wa wan nabiyul muazzam mahallatu nasril mustafa madina nan ne taimakon manzo Allah ya sauka wa junudihi daga kici musu ansarawa mataimakan annabi wa junudihi anan runduna sama suka sauka taimakan sa anan madina suke wa huwa an-nabiyul muazzam annabi wanda yake abin girmamawa وفيها ممر للنبي ومقره بالقبعه العليا من البيت اعظم وفيها ممر للنبي مدينه akwai wurin da annabi ya tattaka ya wuroce saboda haka an kaje madina ake so ka yawata da kafaka dan ka ko ka dace da wurin da annabi ya taka wa maqaruhu nan ana annabi kuma yake nan ne wurin zaman sa bihal buqatul ulya madina akwai wani wuri wanda yake madaukaki a azamu min albayt ya fadakin Allah girma ka'aba shine kabarin sa inda yake zaune din nan wa masjiduhu azim bihi wa buyutuhu wa abaruhu wal ilmu fiha muqassamu wa masjiduhu kaga masallacin annabi a azim bihi mamakin girman sa wa buyutuhu kaga gidajen annabi mamakin girman su wa abaruhu yar da kike gidan annabi mamakin girmanta wal ilmu fiha muqassar ilmi fa ana tararrabawa a cikin gidajen annabi sallallahu alaihi wasallam taraddada jibril al amin li ahliha khadiman wa mikail wal amr ajsam taraddada jibril al amin malaika jibril ya kai kawo khadiman li ahliha hidima ga mutanen wannan gida shi yana kawo annabi sako wa mikail haka nan mikail shi ma ya taraddadi zuwa ga wannan gida ya kai kawo wal amr ajsam da mariya girma a ce da jibril da mikail su nan gidan suke ta kai kawo fahalli min ilmamin bi daibata za'iran ala almustafa bil qurbihi usallimu fahalli min ilmamin bi daibata zan samu sauka a madina za'iran ala almustafa nazo ina ziyara annabi bil qurbi minhu usallimu ga nan kusa da shi ina cewa assalamu alayka ya rasulullah ina zan samu wannan famali dawan fi gairi zaka wa innani agarukuna sabri kullu waqtin yuhaddamu wan fi gairi zaka da ba wani magani in ba ga wancan abin da na faɗa ba an ganna gani a maka na je ina ziyarar sa wa innani haqiqa ni ara rukuna sabri ina ganin rukunin wato hakuri na kullu waqtin yuhaddam rushe yake a kowane lokaci in dai ban ganna na je Madina ba tajallatu hatta ila sabri wa lam adin anil mustafa habsi wa in kuntu ujrimu tajallatu na yi tsauri hatta ila sabri har sai da wato hakuri na ya kankanta ya zama yayi kadan wa lam adin anil mustafa habsi tsarewa ta da aka yi gabar manzon Allah ban zama na samu wato iko ba wa in kuntu ujrimu wa in kuntu ujrimu ko da yake aini mai laifi ne dan an ban samu daman zuwa ganin annabi ba ban samu dama na je ziyarce shi ba an tsare ni gabarin sa to aini mai laifi ne saboda haka laifin nawa shine ya tsare ni na'am unadi ka khairal khalqi hayyan litasmahan bi audi laha izma halali ya mad'amu unadi ka khairal khalqi hayyan ina cewa ya fiyayyan halitta ya wanda yake rayayye litasmahan bi audi laha ina so kai min baiwa da sake komawa zuwa ga Madina izma halali ya mad'amu abinci ba ya min dadi in ba na ganin na je Madina ba ukati muwajidan la yarimu fakhadiri ila daibatil garra'i wal hubbu yusqimu ukati muwajidan ta fama da kuna ta bege la yarimu wanda baya gushewa ko da yushin na cikin wannan tsananin kunar soyayya fakhadiri ila daibatil garra'i tunani na kullun yana can zuwa ga daiban manzon Allah wal hubbu yusqimu so na ga daiban manzon Allah rashin lafiya yake sa ni la in wada atrijili diyara muhammadin asum wa aqum shukran li rabbi fa agnamu la in wada atrijili diyara muhammadin shi yace na sai da Allah duk ran da kafar ta taka madina sine gidajen da manzon Allah suke yake asum inda ya kafar ta taka ni ko na rantsuwa da Allah na yi wa Allah alƙawarin zan yi azumi wa aqum zan tashi da dare kuma in tana bulbuli shukran li rabbi dan godiya ga Allah ubangiji na fa agnamu ko na ciri ba da aka ce da kuma shi yaje yi muwajaha da manzon Allah sai abin da yake samun yara sai ya same shi shehu sai ya fadi kuma da yi muwajaha
ya faɗi magashi bai farka ba sai asuba to gashi kuma ya rantsa ya ce zai yi daga ni ko shine anayil mafazi yake cewa sabaqali nazrun iza ataitu daral habibi sumtu aw sallaitu lamma tajalla sirtu kal atfali wajadtu halan laysa min ahwali lazamani nazrun wa naru shawqi tadarramat wa sirtu fawqa al mahdi وجئتُ ما صمتُ وما صليتُ لأنني إزجيته ونيتُ والضعفاء ما عليهم حرجُ أحرامتا أحسيم أن خرجوا لكنني أقضيه بعد العود إلى دياري رغم حكم العبد لقاؤه عيد وأي عيد مثل لقاء المصطفى المحمود ودك دوري ثم إذ ناجاني فصرت موسى وهو قد ساباني وجمت لا أقول لا أشير فصار كلي أحمد البشير أقول هل أرجع للأوالم أم أتبانا لم أبل للائم ولم أفد من صدمة اللقاء حتى صباي كان لي جلائي يتي ناي القول يتشوى إننا جي جدا ما سوينا شيني من ذا الله زين أزمي ذا سارة درعي نابر بلي أما ده من ذا الله يتجلي غريني سينا ذا ما كمو يارا sai kamar yaro dan karami wanda yake dan wato mamtada sai na zama kamar yaro sai na samu sabon shiga sai na same ni a cikin wani hali da baya daga cikin hali na yau gashi na wajaha da annabi kuma na shiga hali a gani ko yace na sai na je ban yi azumi ba ban yi sallah ba saboda sadda na je na yi rauni wannan abin da ya same ni na yi rauni yace to amma ai Allah ya ce laysa ala dhu'afa haraju wala ala al-marid haraj to ai da man rauna na ba laifi a kansu ma haramata an hazin karhar mutakar dai raunin ya kai ka fita daga hayyacinka tunda abin ya same shi sai asuba ya barbado kaga ya fita daga cikin hayyacinsa yace to amma nayi alƙawari zan rama wannan abu da nayi alƙawari da nayi nazari na koma gida kaga ni ko abin ya zo mun ne bisa ga turmuza hukuncin wannan baba ba haka na so ba amma ina je gida wannan alƙawari da nayi zan mai da shi yace kaga gamuwa da annabi babu idin da yafi wannan wallahi babu wani idi da yafi kamar a ce yau kaga shi kaga da annabi yace da naje wa dukka dauri kamar yanda ka san Musa din nan an ya samu annan Musa da mata da la jabari da Allah dukkan to nima wa dukka dauri nima durusi na dina da nazo sai aka dandake ni nima sama a can iznajani da ya mujanati da ya munajati da ya mujanati munajati da ni fasirtu Musa sai na zaga annabi Musa wa huwa qarsabani manzo Allah ya tsarka gare ni sai nima na dukka dauri sai aka shafe ni nima wajamtu la aqulu la ashiru sai ne kim ba na kasa cewa komai na kasa cewa ai komai fasara kulli ahmad al-bashir kai sai na zama duk dina ma sai na zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aqulu hal arji'u lil anta wai wannan hali da nake ko zan iya dawowa ko cikin hayati na am atafana ko zan kare a wannan jazaba da zame lam uballi la'imi ya zama ba zan damu da duk wani mai zargi na ba walam afik min sadmatil liqa'i mutum fada na hada din nan ba ban farka ba har ta sabai sai da gari ya waye kana ni jala'i sannan lamari kuma ya dawo ma to shine ya yi rantsuwa in ya je zai azumi zai sallah da daddare sai kuma wannan hali ya same shi bai ba to na'am fa awwalu khalqillahi nuru muhammadin wa halla li aslabil ladzina qad aslamu فأول خلق الله فاركم أبن الله يا حدثت نور محمد حسكم من ذن الله وهل لأسلاب الذين قد أسلموا حسكم من ذن الله كما ياسبك قتقم وإن دسك مسلمين دي إياه أن نبتندك آدم هر عبد الله دكا مسلمين كما قوة ني أظام ننسباب كمسا وكل رسول نائب عن نبينا فهو الآخر المكتوم وهو المقدم وكل رسول نائب عن نبينا نائب عن نبينا كابون أباشي عن نبتا كو من ذنتي سي الله يارك على قوري لي جتوا إذن كذو النبو ننقر شنزامن محمد يزو ذاك عجي أبن نباك كامن سي آيه على قوري يا يدا تسنى أباشي عن نبتا كو من ذنتا فهو الاخر المكتوم شي منزل الله شي ne na karshe wanda aka cika annabta da manzanta da shi wa huwa al muqaddam amma a daraja shine abin gabatarwa shine a gaba
fa ayatuhum ayatuhu wa nabiyuna ata bi kitabin shanuhu dara yufhamu fa ayatuhum ayatuhu mu'jizatun annabawa da manzanni duka duk mu'jizatun sun samu ne daga mu'jizar annabi wa nabiyuna ata bi kitabin manzan mu shine annabi mu da yazo da littafi shine alqur'ani shanuhu dara yufhamu sha'anin wannan littafi ana girmama shi matakan zamani sha'anuhu dara yafhamu yana girmama lamarin sa matakan zamani na'am ko yafhamu ko yafhamu dole kace na'am ata bi jihadil kafirin fa urgibu fa habu zuballa siyafi dawran wa aslamu ko kullu ayin ata rasulul kiramu biha fa inna mattasala min nurihi bihim huwa ata bi jihadil kafirin yazo da yaki na kafirai fa urgibu aka tsoratar da su aka furgitar da su fa habu zuballa siyafi dawran suka gamu da wato kaifin takobi durran ga baki daya wa aslamu suka musulunta وشق له بدر ووافته دوحة ولا جار في البدها كانت تسلم وشق له بدر لاجي ومن ذا الله وتا وني يزو تي بزي مسلمت با سي من ذا الله يكرا وتا وتا يا تاجي بيو ده تاجي يا شيخ تدامه يا بتا تهغو ده يا شيخ تهغو يا بتا تدامه sannan ya koma inda wata ya koma inda ya taho yace sai ya haka sai manzo Allah ya mai haka zai musulunta haka ke so yace annabi ya kira wata a watan ko ya tsage daya ya shiga ta hannun dama daya ya shiga ta hannun hagu ya koma kuma sama sai yace to shi bai yadda ba a bari sai gari ya waye matafiya in sun shigo guri a tambaye su lokaci kaza me suka gani kai ka ji wannan taurin kai duk da an mai fawai amma shi bai yadda ba sai gari ya waye subhanallah abinda ka gani kurukuru shikenan ko haka kai da gari ya waye aka matafiya suka shigo me kuka gani jiya lokaci kace ai mun ga abu mamaki kawai wata mun ga yawo kasa kasa ya rabu biyu yawo kasa kasa yace eh to ya yadda to sannan sai ba da gaskiya wa wafatu da wahatu haka nan itacen maje ma yana masa inuwa sannan suka tafi kasuwancin nan shi da Maisara duk inda suka je sai ga girgije yana masa inuwa ga gani ko idan ya abin nan waje ya aka je wani sai ga itacen maje din nan shi ma da ya zo sai manzo Allah inuwa haka aka dinga yi wala jaru fil bada'i kanat tusallu kuma duk inda ya bi a cikin garin Makka sai kaji suna ce masa assalamu alayka ya rasulullah assalamu alayka suna masa gaskiya suna gaishe shi wa fabat miyahum min banani nabiyina wa asqad jiyushan kullu jayshin aramramu wa fabat miyahum min banani nabiyina wa dubowa daga tafin hannun annabin mu da aka je yaki lokacin sallah ya ba ruwa manzo Allah ya kawo ƙarya kawo ƙarya manzo Allah ya sa hannu a ciki sai ruwa ya dinga zubowa kaga abin da aka saba abin da zai fito a cikin hannu jini to shi ko sai ruwa ya dinga fitowa mutum sama da dubu ko aka diba aka alwala aka sha aka guzuri was at jiyushan wannan hannun nashi ya shayar da runduna yaki kullu jayshin arab wa nafar runduna fa masu yawa ne ba na'am shakau jahadahum inda nabi fasakahumu gamamun biwadikin saiba laysa yufsamu shakau jahadahum inda nabi kawahum annabi kara fari ya dame su ba fasakahumu gamamun Allah yana munbari ne kamar rana irin ta juma'a sai addu'a Allah ya sauka musu da ruwan sama ya aka yi sai ku Allah ya girgije ya sha'ad da su biwadikin da ruwa saiba laysa yufsamu ruwan ba ya yankewa aka dinga yi an ce sai da aka yi sati daya kuma sai aka saki juma'a ta da aka saki da aka ce ya rasulullahi gidaje fa suna rushewa fa to sannan manzo Allah ya ce hawala yana la alaina da ya ce ruwan ya tsaya to har abada ya tsaya kina sai ya ce hawala yana la alaina ayi a bayan gari ayi a gonaki sabahum kazal faruq bil ammi ammihi bi zikrihum wa asqil bilada wa ufimu sabahum kazal faruq war al faruq shi ma sha da mutanen makka bil ammi da albarka ammun annabi in da suka ce to aka kawo annabi ara sayyidina umar ara fari yayi wa ce Allah dan ammun annabin ka abbas da yawa mutanen makka ruwa sai ku Allah ya bada ruwa ammihi shine ammun annabi dan uwan ubansa bi zikrihi mu usqil bilada ka shayar da garuruwan mu bi zikrihi mu wa ufimu ka ni'im ta garuruwan bi zikrihi mu dan ambatan wayannan da kaje mun fada na'am amin alayhi salatu llahi summa salamuhu li alqabi al maula wa qalbi musallimu alayhi salatu llahi summa salamuhu sannan amuncin sa li alqabi al maula ka wannan salati Allah ya sa an gama da ubangiji na wa qalbi musallimu ya da tana mai sallama wa mai kauya
Amin. Alayhi salatu Allah summa salamuhu wa yanshiru hadithil wara wa yu'ammimu. Alayhi salatu Allah summa salamuhu. Allah ta'ala ta gare summa salamuhu sannan amincin sa. Wa yanshiru hadithil wara. Salati Allah ya sa shari'a ta daidaitu a cikin halitta gabaki daya. Wa yu'ammimu. Barka wannan salati Allah ya sa shari'a ta game duniya ko ina ko ina ko kashi ta game. عليه صلاة الله ثم سلامه ليقبلني المختار والعلم أعلم عليه صلاة الله ثم سلامه ليقبلني المختار والعلم أعلم نعم عليه صلاة الله ثم سلامه لكل مريد آخر الدار سلم عليه صلاة الله ثم سلامه لكل مريد آخر الدار سلم البركة ونزلاتي الله يسا كون مريدنا ويسا متاني حظ قرشان زامني آمين عليه صلاة الله ثم سلامه بذكرك بن أمه وذكرك مقتم عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة أمنتنا الله يتبدأ عليه ثم سلامه صلاة أمنتنا بذكرك بن أم فرقو أمتنك شيني أفرقو وهو ذكرك مقتم أمتنك شيني أبنتك عليه ما على آل الكرام وصابه صلاة وتسليم بزينك أختم عليه صلاة الله ثم سلامه ثم سلامه سلام صلاة وتسليم صلاة أمنتي بزينك أختم إنه مرابي صلاة أمنتي نكتك بو متاي أنت بعيبه صلاه الفاتي بيبيو لا تلفاتي بيبيو لا تلفاتي بيبيو يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تلفاتي بيبيو لا تلفاتي صلاه رسول الله صلى الله عليه وسلم لا بينا صوت مستقيم على اليوم لا تلفاتي بيبي لا تلفاتي بيبي لباي رسول الله لباي آمين الله. آمين لا تلفاتي بيبي لا تلفاتي بيبي ديا كشوت جان مسلم جل تعالى آمين هذه لا تلفاتي بيبي لا تلفاتي بيبي لا تلفاتي بيبي ديا كسيد علي سيسا الله تعالى جل تعالى مسلم هذه لسرق المستقيم على ذي أغلى لا تلفاتي بيبي لا تلفاتي لياك شيء الله جل وعلا آمين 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 ما لا لي أقول لا تلفاتي بي لا تلفاتي ما لهم من ما لهم ما لهم إلهم الدرام صلاة